Taƙaitacce, ingantacce kuma babu ɓata lokaci. Kichima Vibes, ku subscribe. Kusa an ci gaba da gabansa, wato aljani ya take wuta yayin da Shelleng ya ƙurewa Safara'u tare da Mr. 442 mamaki. Yayin da ya fi curin ɗinsa a wata waƙarsa wadda ba taɓa irin ta a Arewa ba domin tsananin bidala da tsiya mai suna Tatata. Ina yarinya nake Tatata, yanzu na girma ina baba. Malika ya kika sashen Malika ya kika sashen nika. Wato waƙan ba ƙaramin waƙan iskanci ba ne, yayin da an yi rawa iri-iri amma kuma ya fi curin Malika tare da Safara'u da Mr. 442, yayin da za ku ga TikTok channel ɗinta ya yi muni da yawa. Ina tare da Kichima Vibes, kar ku manta ku subscribe, ku like, ku comment. Bari mu babbu ku ji waƙansa. My plan now 14. Before they go pray, I go lick all your seeds. Bite at you all your lips. To, yadda ya kasance kenan da Shelleng tare da Mr. Safara'u da Malika. Ko kuma ta ku comment, za ku ga bidiyon, amma akai TikTok challenge ɗin da muninsa ya yi yawa, ba za mu iya samu ku a YouTube channel ɗin mu ba, wanda bidalan ya yi yawa. Ina tare da Kichima Vibes, kar ku manta ku subscribe, ku like, ko kuma sharing. Allah ya shirye mu gabaki ɗaya. Amin.